Yalla be complain na kawo. Akan me fa? Yalla be wani ne wai shi jangu daya uzurawa rayuwata. Ya takura min. Duk inda ya gani sai ya tare ni ya ce min yana so na ko ya tabi na. Wata rana har kofar gidan mu yake zuwa. Da Allah saurara mana. To ke idan ba a tare ki ko ba a biyo ki, wa kike so ya biyo ki aure ki? Ke ba abun farin ciki bane ma a gurin ki? To bari ki ji. Matata ta farko da naci da tsiyatsiya haka na aure ta. Gashi kuma yanzu duk duniya ba wanda take so sama da ni. Dan haka shawarar da zan baki. Wannan da yake cewa yana son ki indai ba wani mugun hali ne da shi ba ki amince masa ki bashi dama ni fa yalla bai dubba nan ne ma yake damuna ba jiya fa da yazo kofar gida muhammari na yi fa yalla bai a lalle kes din ya wuce gona da iri wallahi yalla bai ga shati nan yalla bai ni dai dan Allah dan annabi ku kamo shi kurama min abin da ya min mu ma taimako ɗaya muke so a wajen ki ki kwatanta mana inda zamu same shi direct yana nan da kun je unguwar hayan kuka ce a nuna muku jangudu kowa ya san shi a unguwar yana nan yana da wani shago a nan unguwar yanzu zan hada wani kikkiawan squad duk wani saurayi a unguwar ma ya shiga uku eh ki je kawai kar ki ji komai to yalla bai nagode kai kuma lafiya kai tagumi kana ta kuka ba wannan munafikan yarinyar bashe Jamila muna kofar gidan su fa muna soyayyar mu hankalin mu a kwanshe kai ba sai ga wani dan iska ya zo wajen ta ba shege yarinyar nan ba sai ta je wajen shi ba ta banna a kofar gidani kadai wai Jamila ta kace ta maka haka aradu to kuma kai yanzu ban da abin ka dan mace ta maka wannan shine ka zo ka zauna kana ta kuka ai mata da kake gani gaba daya ba su da garanti yadda ka san service din MTN haka suke da zarar sun ganka da dan abin hannunka sai ka ji su available suna ganin baka da komai sai ka ji su not reachable shi yasa di yadda zai akaka kuskura ka zauna da plan A ka samu plan B C D duk wanda yake aiki a ciki kawai ka canza wani ni fa duk ba ma wannan ne ya bata min rai ba ni babban abin da ya fi bata min rai shine da ta bayyana da ni wani bigi bagiro kuma da ta dawo daga wajen sauran sai ta ce maka me wai da amma har yanzu baka tafi ba naga tana nema ta raina mu hankali ai kona zafga mata mari yawa ka burge ni shi kuma saurayin me yace maka shegan ba ai tafiya yayin lokacin har kuda daya fa ya bata masu yawan siya to amma shi waye wannan da yazo wajen ta wani dan shegiya ne wai shi zai aradun Allah din ranar da tsotsai ya hada ni daga ni sai shi aradu sai na masa ragaraga kaga ka kiya ayyan masu kudin nan dan wallahi tallahi taba irin wa'annan ba karaman masifa bace kai dai kawai kai hakuri ta zalunce ka yarinyar nan duk wata dawainiyar ta fani ne ni ne sai mata waya kaya ko ban san adadi ba kai har wanki yi mata nake yi ni ba fa ka gani shagon nan da a cike yake dam amma muna fara soyayya da yarinyar nan jibi yadda ya koma ai maganin kama abu haka ma zaka she tukur na fada din mana ni da kake cewa abokinka ne kiri kiri kwanakin baya na zo na ce ka dan taimaka min da dan abin da zan saka a baki na kaki amma wannan kodaddiyar yarinyar Jamila tana zuwa ka hada mata goma ta arziki har da yi mata kyautar 2500 a gabana ina kallo ai wallahi ta mun daidai kadan ma ka gani dama ai kowa sai rariya ya san za ta zubar da ruwa wallahi ta burge ni Allah ya kara dukur ta shika wannan kafin na fasata banza munafiki ai na dade da sanin shewa kai munafiki na ne kuma aradin nan gani nan bari na gaba yayi gaba na baya sai labari ka tashi ka bar nan tunda ba shagon uwar ka bane ko na uban ka assalamu alaikum wa alaikum assalam sunana Alhaji Said ni bako ne to sannu da Allah tambaya nake wani bawan Allah ana ce masa jangudu an ce ba fulatani ne har tare da ma yana da ita Allah bai da fatan dai ba wani laifi yayi ba ko kai dai ka fada min takamaimai inda zan same shi to dai gaskiya Allah bai ni dai magana ta gaskiya abinda nake tunani yawa yalla bai idan ka miƙe wannan layin kafin ka kai ƙarshe zaka ga wani siririn layi ya miƙe to shi zaka bi layin da ya shiga kudu da arewa ba shi zaka shiga ba ɗayan layin zaka shiga wanda ya miƙe na hagu sai ka ɗan yi kamar tako uku zaka ga wata kwalbati yamma da arewa ita zaka bi to kafin ka kai ƙarshen wannan kwalbatin sai ka ɗan dawo hannunka na hagu sai ka ɗan miƙe shi kai yanzu wannan kwatancen naka ya za a yi na gane shi ka kai ni mana ni ina Allah ya kiyaye ayan ka ganna alahira kai na akai magana gaskiya ni dama ina da uzuri fita zan yi yanzu a dan saurara mana tunda kai kuna haduwa da shi ka san shi dama miliyan 5 ce aka ce a kawo masa ko da kun hadu to ka sanar da shi yazo ya karba naira nawa miliyan 5 ranka dade ina da magana to ina jin ka ranka dade tsakani na da Allah ni ne jangudu kai ne arada ni ne ranka dade kuma ka zo ka ba mu wahala to ranka dade ka san sha anan kasan nan ana dauka wani laifin kuma aka yi ni officer ne daga state CID tun jiya muke ta neman ka dan haka fice mu je ina office mana
kaga asalin wanda kuke nema.